Productions. Sai da ni a inda zana kuran take tabbacin ba zana so mu ware ba. Sai da ni a inda zana kuran taka tabbacin ba zana so mu ware ba. So ashe da raba hankali yake, san da ke game ni dole zan rige hankali na daɗa kwanciya yake, inda ke a kusa na zuwa nake, rai da rai kin mini da zan fake, zuciya ta tabo dai ta jazaba. Ina da kai me za ya dame ni, a ko ina da kai nake nuni, halin ka duk ba mai mummuni, ba ni sake wani ya rabe ni, balle a ce ya zo ya murrai ni, kai ne guda ka cire ta baba. Ke zan kira ɗaya masoyiya, na mallaka me ke zuciya, kira duka jini da jijiya, ashe da ke na wuce shan wuya, da marmari mene mu zagaya, ki sa a rai ba za na bar ki ba. Hasa